bubble support in dinner matai kudi ga hudu sabon mata hannu a suke da dagawa bubble support buhari da jai Kai Ka dimi islama in ƙara maka walmusulmina a dimi shine ya hada mu gaba daya masu shayi za a kasa mu biyu masu shayin yar kanu aka bare bi daga baya kuma ake rarrabe aka basu mu dubu biyar da ɗari biyu haka aka hada aka bamu jarin shayi sun goro aka bamu jari aka bamu taliya na ta yan yara aka bamu kwai aka bamu biredi da wasu yan hasu to kaga ai in mutum ya san yana so ya inganta kansa ya gyara gurin sa da jidonin jarin da aka bashi maimakon ya zauna ya turmushe su da jarumce su. Saboda haka yanzu ya gama nashi aikin shi gwamna saurana mu da ni da masu shayi da masu zuwa shan shayi a wurin masu shayi shekara ta 2019 so muke yi ya koma saboda in ya koma kila mu bude gidan biredi ka amma wallahi na ji daɗi amma komai gashi kai facebook ya gyaru wallahi abinda za a yi yanzu ne ni ma in shiga riga arziki dan fashe mun gwannan ba za a zo dan fashe mun gwannan haba ya ba ki ya ce yarinya lami shagamu ya karama sai dai albarka abinda nake so da kai ne da ka samu ruwan bulu amma ba zan baka ba dan ba a ce mu zo mu karya jarumu ba zuban bakin shayin rage asara ya zan yi